Umar, magana nake maka. Umar kuɗi kai haka? Ya gari kwana biyu ka ɓuya ka guje ni Umar. Yanzu dan Allah yau shekara 3 daga yin faɗa shikenan ka daina nema na ba sako ba ka zuwa gidanmu. Mai gida ni bana kusa da miliyan 10. Yanzu to ya aka yi? Yanzu zuwa ne na kawo ma waya ta ka buɗe min nima. Dan tunda naga ta fashe maka yanzu. Ta fashe maka? Ka samu kuɗaɗe? Wai kina nufin ke ma mining din zaki? Mining din nake so in fara nima ka taimaka. Gashi ka buɗe. Wannan ce wayar jaki? Wannan ba za ta yi ba ta mining wannan. Ba za ta yi. Karɓi wayar raba arne da makami ibada ne. Taimaka ka karɓa. Ka taimaka ka karɓa. Normal kawai ki je da magariba ki zo gidanmu ina gida sai ki karɓa. Ina ɗaki na ashe. A'a.